Au nom des plus hautes autorités de la refondation, il a encouragé les forces de défense et de sécurité à poursuivre leurs efforts pour sécuriser Jawabin gwamnan jihar Diba kenan a lokacin da yake jinjina ma jami'an tsaro akan babban nasarar da suka yi. Abin da yau shirin namu zai tattauna kenan, ku gyara zama domin kasancewa da mu a cikin shirin, muna dauke da ƙarin bayani. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. Kamar dai yadda kuka ji a farkon shirin, za mu gabatar muku da rahoto akan nasarar da jami'an tsaron ƙasar Nijar suka yi wata babban nasara a ranar Lahadi 1 ga watan Maris shekara ta 2026 akan ƙungiyar 'yan tawayen MPLG. Rahoton wanda kamfanin dillancin labaran Nijar ya fitar, wato INP, ya bayyana cewa sama da harsasai 47,000 ne aka kwato, nau'in set birgil swasande filis sankantakat ne aka kwace, tare da harsasai 1,730 nau'in set birgil swasande filis tarannab da kuma harsasai 85 masu nau'in 12,7 filis Sunwit haka kuma an kwace bindigogi kirar akaran set guda 9 da bindiga karama guda 1. A wani samame na daban kuma an kwato karin bindigogi 3 kirar akaran set da rokoki guda 3. Rundunar tsaron ta kuma kama nau'in sadarwa kamar Starlink guda 1 da wayoyin hannu guda 5 da kuma waya tauraron dan adam kira turayya guda 1. Dangane da kuɗi kuma, jami'an tsaron sun kwace kuɗi miliyan 13 da jika 500 tare da naira miliyan 1,200,000. A ɓangaren motoci an kwace Toyota kira Hilux mai kabin guda 2 da kuma Toyota kira London guda 1, yayin da mota guda 1 ta lalace a lokacin da ake artabu tsakaninsu da 'yan tawayen. Haka kuma a wani hari da 'yan tawayen suka kai da motoci 10, rundunar tsaro sun tilasta musu janyewa, inda suka tsere da motoci guda 9 aka kwato guda 1. Rahoton ya ce an gudanar da samaman ne a ranakun 26 zuwa 27 ga watan Fabrairu shekara ta 2026 cikin gundumar Ingimi, inda aka rusa wata hanyar safarar makamai da harsasai da ake kaiwa ƙungiyoyin ta'addanci, ciki har da Boko Haram. A wannan aiki an kama mutane 4, ciki har da 'yan ƙasashen waje guda 2. Sai dai duk da wannan nasara, jami'an sojoji guda 3 ne suka ji rauni. Jami'an jandarmeri da kuma jami'an sojin ƙasa. Gwamnan jihar Diba, Muhammad Ibrahim Baguma, ya bayyana wannan aiki a matsayin ɗaya daga cikin manyan ƙwacen makamai da aka samu a watannin baya-bayan nan. Ya jinjina ma rundunonin tsaron bisa jajircewa da ƙwarewa, yana mai cewa za su ci gaba da tsayawa tsayin daka wajen kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Ya kuma isar da saƙon ƙarfafawa daga shugabannin Nijar da shugaban mai girma janar Abdulrahman Chani da kuma Firaminista Ali Mohamed Lamizan, tare da jaddada cewa duk da ƙalubalen tsaro da yankin Diba ke fuskanta, jami'an tsaron na nan a shirye domin kare ƙasa da kuma al'umma. Ƙarshen wannan bayani namu kenan. Idan wani ne zuwan ku na farko a wannan channel ta mai albarka, da ku daure ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun labarai daga sassan Nijar da ma duniya baki daya. Mun gode, sai kuma wani lokaci idan